Hanyoyi guda 5 da za ka fara kasuwanci da Naira 5,000 kacal a Najeriya a matsayinka na wanda yake son fara kasuwanci. Hanya na farko za ka iya yin kasuwancin sayar da kayayyakin dabbobi da sauransu. Sai kuma hanya na biyu, kasuwancin abinci. Hanya na farko za ka iya sayar da kayan abinci ko magungunan dabbobi za ka iya sayar da kasuwanni ko shaguna na cikin gari ko wajen gari, sannan ka sayar ga masu dabbobi, kana tallatawa a cikin unguwanni ko a gari ko ta social media domin samun abokan ciniki. Sai hanya ta biyu kuma kasuwancin abinci na gida. Za ka iya siyan kayan abinci kamar su gero, dawa, shinkafa da sauransu, puff-puff, cin-cin, ka rinƙa siyarwa kana talla ga abokai, filin ƙwallo da sauransu, har ma ta kan profile ɗinka na Facebook da sauran dandamalin sada zumunta. Sai hanya ta uku ita ce sayar da hotuna da bidiyo. Idan kana da wayar salula mai kyakkyawar kyamara za ka iya ɗaukar hotuna da bidiyo na abubuwan bukukuwa da taruka ko kayan gida da 5,000 ɗinka. Ka sanya hotunanka cikin kasuwanci ta dandalin sada zumunta na intanet ko kasuwannin intanet. Kasuwancin kayayyakin gida na siye da sayar da kayayyakin gida kamar sabulai, man shafawa da sauransu yana iya zama hanya mafi sauƙi don fara kasuwanci. Idan ka samu kaya masu kyau da farashi mai sauƙi za ka iya samun riba da su insha Allahu. Sai sayar da kayan wuta kamar kayan lantarki, siyan kayayyakin lantarki masu sauƙi kamar agogo, kayan wutar lantarki na hannu ko fitila mai haske na 5,000, sannan ka tallata su a wuraren da ake buƙatar su. Wannan buƙatar ka san inda za ka samu kayan da suka dace da kasuwar da kake nufi. Duk wannan yana buƙatar ka mai da hankali da kuma haƙuri, ka sa juriya a kan kasuwancinka, ka tabbata kuma ka yi bincike kafin ka zaɓi hanyar da za ka bi. Na gode.